Ƙasar Iran ta yi mummunan harin ramuwar gayya a sansanin sojojin ƙasar Amurka a ƙasashe da dama a Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda na alƙawaranta muku cewa zan zo na kawo muku cikakken rahoto game da harin ramuwar gayya da ƙasar Iran za ta yi, biyo bayan ita ma hare-haren da aka kai mata a daren jiya, wanda na bayyana muku cewa waɗannan hare-hare sun ƙazanta. An lalata gadoji har kimanin guda 3, an lalata hanyar titin jirgi, sannan kuma an kai hari kan asibitin cutar kansa na ƙananan yara. Sannan kuma akwai wani hari da ƙasar Iran ta kai wanda ya saɓa ma dokar yaƙi, ta kai hari kan wani barikin sojoji a Iran-Shar, wanda ta kashe wasu sojoji ta raunata wasu da dama, wanda ƙasar Iran duka ta ci alwashi za ta mai da martani, wanda a daidai wannan lokaci da nake ɗauke da wannan rahoto na zo muku da bayanai game da martanin da ƙasar Iran ta maida, kuma tana ma kan maidawa. Amma a daidai wannan lokaci zan kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da ƙasar Iran ta yi a matsayin ramuwar gayya, kuma tana ci gaba da yi. Ɗaya daga cikin manya kuma munanan da hare-haren da ƙasar Iran ta kai da ya girgiza ƙasar Amurka, wato shi ne harin da ƙasar Iran ta kai a ƙasar Siriya. Wato ƙasar Iran ta yi mamaya ta kai wani harin bazata. Ina ganin tun da aka fara yaƙin nan wannan shi ne karo na farko da ƙasar Iran ta kai hari ƙasar Siriya. Wato ta yi wannan hari ne harin bazata, harin ban mamaki. Kwata-kwata abin da ƙasar Amurka ba ta yi tsammani ba. Kusan duk lokacin da ƙasar Iran za ta kai hari, ta fi kai hari a Qatar, Kuwait da Bahrain da Oman da Jordan. Amma a wannan karo sai aka ga ta yi mamaya ta kai hari a ƙasar Siriya, a wani sansanin sojin ƙasar Amurka da yake Al-Tanf Air Base, wanda wannan hari dama ai ta yi shi ne na bazata domin ta samu damar cikakkiyar ɗaukan fansa akan sojojinta da aka kashe. Domin duka base ɗin da ƙasar Amurka ta san cewa Iran za ta iya kai farmaki, dole ta canza ma sojojinta position, ko da an kawo hare-hare sai dai ya ƙare akan warehouses da dai abubuwa da suka danganci military installation, wanda da yake tana so ta ɗau fansa ne akan sojojinta da aka kashe, sai ta kai farmaki kan wannan sansani. Maganar da nake samu a rahotanni da nake gani a gidajen jaridu marasa adadi, an ce an hallaka sojoji sun kusa 100, an raunata wasu da dama. An lalata helicopters da jiragen yaƙi, an lalata command center. Harin ya munana, ya matuƙar ƙazanta fiye da yadda mutane ba sa tsammani. Wannan hari ya kai matuƙar muni a harin da ƙasar Iran ta kai a ƙasar Siriya. Ga wanda yake buƙata idan ya je ya rubuta a kafafen sada zumunta, kawai ka rubuta Al-Tanf Air Base Siriya, za ka ga cikakken wannan bayanai da na kawo maka da kuma adadi na sojoji da aka kashe, kamar yadda na hakaito maka a daidai wannan gaɓar. Haka zalika ƙasar Iran ta fara wani sabon shiri game da yadda yaƙin nan yake ƙazanta, wanda ta ce lokaci fa ya yi da ƙasar Iran za ta fara amfani da sojoji da dakarunta gurin afkawa sansanin sojojin ƙasar Amurka da suke Gabas Tsakiya, wato ta ground invasion kenan. Ta je ta mamaye wani sansanin soji gaba ɗaya, ta kama sojojin da ke cikin wannan air base, ta kawo su ƙasar Iran a matsayin hostages. Wannan labari ni na gan shi da idona, kuma na ga ɗaya daga cikin janarori na Iran Revolutionary Guard da ake tattaunawa da shi da yake wannan bayani. Shi ma ga wanda yake so ya tabbatar da wannan rahoto nawa, ya bibi shafin Truth Tellers, zai ga wannan tattaunawa bidiyo ce kai tsaye, ana tattaunawa da ɗaya daga cikin janarori na Iran Revolutionary Guard, yake faɗin wannan matsaya tasu da yunƙuri da suke ƙoƙarin yi na ce babbar magana. Lallai yaƙi ya ɗauki zafi, ya kusa kaiwa matakin ba komawa baya kenan. Dan na san daga ran da aka farmaki sansanin sojin ƙasar Amurka, aka kame waɗannan sojoji aka kawo su ƙasar Iran, Allah kaɗai san irin ba ta kashi da ɗauki da ba daɗin da za a yi. Amma na ga ƙasar Iran cikin izza take faɗin wannan kalamai, take faɗin waɗannan maganganu, musamman a ƙasar Iraki. A nan ne ake floating ɗin wani abu makamancin haka, wanda tuni a ɓangaren ƙasar Amurka har na ga ta umarci al'ummar ta fa da su kiyayi ma zuwa ma ƙasar Iraƙin gabaki ɗaya kacokan. Daga yanzu ta sa doka kada wani ɗan ƙasar Amurka ya ƙara hawa jirgi ya ce zai tafi ƙasar Iraki, sai abin da hali ya yi, sai idan ƙura ta lafa. Na ce lallai lamari ya girmama, lamari ya zafafa, ya kai wani mataki na sai dai a ce sai abin da aka gani. Wato ana ci gaba da ɗauki ba daɗi, ba iya waɗannan gurare guda biyu, ba iya wannan hari da ƙasar Iran ta kai ba ne a martanin da ta yi. Ta kai hari mai matuƙar zafi a King Faisal Air Base da ke ƙasar Jordan.
wanda shi ma wannan earbase ɗin ya ji a jikinsa ya ji lugudan wuta. A wannan karo ƙasar Iran ta cire limitation na irin makaman da take amfani da su. Yanzu fa duka nau'ikan makaman da take da su a rumbunta tana harbawa kuma suna matuƙar nasara saboda abun ya fara kai matakin zafafawa. Harin da gaske ake yi tunda kuka ga ana kai hari kan gadoji, kan titin jirgi, kan asibiti, kan military base na sojoji, ina maganan military barrack na sojoji. To ita ma ƙasar Iran fa ta haukace kawai kan mai uwa da wabi take yi. Haka zalika su ko ƙasar Kuwait suna ɗaya daga cikin ƙasashen da aka fara ɗanɗana musu kuɗansu biyo bayan rusa infrastructure na ƙasar Iran da aka yi. Kamar yadda ƙasar Iran ta ci alwashi rusa infrastructure ɗin ta rusa infrastructure ɗin sauran ƙasashe ne da suke gabas tsakiya da suke da earbase na ƙasar Amurka. Yanzu kamar yadda aka kai hari kan gadoji da asibiti da kuma titin jirgi, to ita ƙasar Iran ta fara da ƙasar Kuwait ne. Yanzu haka maganar da nake muku ta samu ɗaya daga cikin manya-manyan power plant ɗin ƙasar Kuwait ta farmake shi ta lalata wannan power plant ɗin a cikin ɗaya daga cikin ramuwar gayya. Ramuwar gayya fa is loading. Yanzu ina kawo muku iya abin da ya bayyana ne na abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Iran tana ci gaba da mai da martani. Haka US Fifth Fleet da yake ƙasar Bahrain shi ma ya ji a jikinsa wannan sansani na soji. Na ga bidiyo, na ga yadda makamai ke sauka a cikin wannan bariki earbase da yadda bama-bamai suke tashi da yadda wuta take ci. US Fifth Fleet kenan da yake ƙasar Bahrain shi ma yana karɓan wuta iya bakin gwargwado. Haka zalika kuma Al Udeid earbase, ai kuma shi Al Udeid dama nan ne na gaya muku akwai jiragen yaƙi sama da 100 da sojoji sama da 10,000. Ƙasar Iran ta yi amfani da drones tana ta attacking ɗin wannan earbase ɗin, tana ci gaba da samun nasara na ɓarnata wannan earbase ɗin. Wato yanzu dai yaƙi ya yi escalating ya kai matakin da sai dai a ce to Allah ga mu gare ka kenan. Ana ci gaba da fafata ƙazamin yaƙi. Ƙasar Amurka na ci gaba da kai hare-hare masu nauyi. Ita ma ɓangaren ƙasar Iran na ci gaba da mai da martani. Babu kama hannun yaro. A ɓangaren ƙasar Amurka an fara samun ɓaraka ta cikin gida. Wato wannan dawowa yaƙi kacokan bai yi ma wasu da yawa daga cikin al'ummar ƙasar Amurka daɗi ba. Musamman mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance. A kwanakin baya da aka yi ta yunƙurin yin sulhu za ku ga yana ɗaya daga cikin waɗanda ake wakiltawa a matsayin wanda za a ringa tattaunawa. Wanda ya ce mafi akasari tattaunawar da ake ƙasar Iran fa magana ta gaskiya ta yi committing, ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta nuna cewa lallai a shirye take a wannan yarjejeniya. Amma abin da ya fahimta shine magana ta gaskiya shine ƙasar Yahudu ce ba ta so wannan yaƙi ya ƙare. Tana ɗaya daga cikin mutanen da suka tsaya kai da fata suka dinga yunƙuri na lalata wannan sulhu, suka rinƙa shige da fice, kuma ya gano cewa akwai wasu jigajigai a cikin siyasar ƙasar Amurka da su ma suke mara ma ƙasar Yahudu baya a cimma waɗannan muradai nasu, wanda yanzu haka waɗannan muradai sun riga sun kammala. An riga an dawo yaƙi irin wanda ƙasar Yahudu take buƙata a dawo a ci gaba da yi tana kallo. Ma'ana yaƙi ya ƙazanta, a ci gaba da mugun ɗauki ba daɗi irin wannan, ana lalata gadoji, ana kai hari asibitai, ana abubuwa makamantan haka. Ita ma a Lebanon da Gaza tana can tana ci gaba da abubuwa makamantan haka. Saboda su a babban tashin hankalinsu da masifarsu idan yaƙi ya ƙare maganar faɗaɗa ƙasa babu. To daga ran da aka ce ba yaƙi tsakaninsu da Palestine, ina za su je shata su ce sun je sa buffer zone. Idan yaƙi ya ƙare tsakaninsu da Lebanon ya magana ƙara faɗin ƙasa. Idan ba ƙasar da za su yi tashin taka hankali da ita, yaushe za a samu magana a faɗaɗa ƙasa? Ai babu. To saboda haka su yaƙi shine abin da zai ba su dama su faɗaɗa ƙasarsu da suke magana za su kafa babbar ƙasa a yankin gabas tsakiya. Kuma duka waɗannan ƙasashe da ake magana za a shata a ƙara ma ƙasar Yahudu girma fa ƙasashen musulmi ne. To kai da kake jin baka so a goyi bayan wata ƙasa ta dakatar da waɗancan mutanen, ka dai ji matsayar waɗancan mutane. Shine lissafinsu, shine tunaninsu. Wannan ɓaraka ce daga cikin gida ƙasar Amurka. Abin mamaki wannan mataimakin shugaban ƙasa ne yake tona wannan asiri. Har ma ya ƙara bayani da cewa mafi akasari wannan yaƙi yana nema ya escalating ne sakamakon fayil na Jeffrey Epstein da ya taɓa bayyana a kwanakin baya da ake ganin ma shi ne musabbabin wannan yaƙi, da aka tarke wasu jagorori na ƙasar Amurka aka saka su a gaba dole su goyi bayan wannan yaƙi ko kuma a tura musu asiri bisa abubuwan da ya bayyana a cikin wannan fayil ɗin da ake ta tona asirin shugabanni na masha'a da abubuwa da suka ringa aikatawa, ana ta fitar da hotuna da bidiyoyi. Wanda ya ce wannan fayil ɗin yana ƙunshe da abubuwa sosai na bayanan sirri na jami'an ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Kusan da wannan fayil ɗin ake amfani ana ci gaba da control ɗin wannan yaƙi.
har yanzu shugaban ƙasar Amurka bai wani martani ba game da wannan maganganu na mataimakinsa wato JD Vance. Amma dai wannan ita ce gaskiya da ta ƙara bayyana a zahiri. Babu wani mutum da yake buƙatar a mai bayanin cewa dama ƙasar Yahudu ce take ta ƙoƙari sai ta lalata wannan yarjejeniya. Kowa ya riga ya san abin da ya faru, yadda ana nan ana sulhu, ita kuma tana can tana karya yarjejeniya a ƙasar Lebanon. Saboda haka wannan kamar kawai ya faɗi wata magana ce wacce dama already kowa ya riga ya santa, kuma kowa ya riga ya san asalin yaƙin ma wa aka zo a yi mawa shi. Ƙasar Yahuda aka zo a yi mawa shi. Ba wani mutum da aka zo a yi ma wannan yaƙi sai su, kuma duk abin da suke sharri ne na sai an kassara musu dukkan wata ƙasa mai ƙarfi a Gabas ta Tsakiya da za ta hana su zama number one super power a Gabas ta Tsakiya. Saboda haka Iran ce a farko, sai kuma ƙasashe irin su Turkey, sai kuma irin su Egypt a gaba. Amma ga shi ne yanzu karon farko ma ƙasar Iran ɗin ta zama musu ƙarfen ƙafa, sun kasa gamawa da ita, sun kawo uwar gijiyarsu ma ɗin yanzu ga halin da take ciki a hannun ƙasar Iran. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk mai tunanin akwai nasara daga ɓangaren ƙasar Amurka duba da irin hare-haren da ake cewa tana kaiwa, yana yaudarar kansa ne. Abin da zai sa gaban ka ya faɗi shine a ce ana kai harin ba a retaliation, shikenan faɗa ya ƙare. Daga nan da aka ce ana iya kai maka farmaki, kai ba za ka iya mai da martani ba, to magana ta ƙare. Amma in dai kana da capability na iya mai da martani, to wallahi yaƙi yanzu ma aka fara, shekaru za a ɗauka ana yin wannan yaƙi. Haka zalika kamar yadda na gaya muku, nan gaba kaɗan a cikin awanni ko kwana ɗaya ko kwana biyu, idan abubuwa ba su canza ba, ƙasar Iran za ta ƙara gana ma ƙasar Amurka da al'ummar duniya azaba ta hanyar rufe Bab al-Mandeb kamar yadda na muku bayani. Ƙasar Iran tuni ta umarci dakarun Houthis, idan aka ci gaba da wannan yaƙi, infrastructure ɗinta aka ci gaba da kai hari, to shi ma Bab al-Mandeb ya zama close. Shi kenan waɗannan manyan hanyoyi guda biyu da ake takama da su, da ake fitar da man fetur daga Gabas ta Tsakiya zuwa ƙasashen duniya, to shi kenan wannan hanyoyi sun rufe. Shi kenan za ku ji abubuwa sun ƙara tsada, abubuwa sun cakuɗe, ƙara ya ƙara yin yawa, babu sauƙi a cikin lamura. Da yiwuwar ƙasar Amurka tana hango nasara ne ta hanyar amfani da fire power a wannan karan, take ci gaba da kai irin waɗannan ƙarshen har-haren. Idan kuka ji an ce yaƙi ya lafa, an dawo sulhu, to nasara ta tabbata kan ƙasar Amurka. Domin ina tabbatar muku daga irin wannan matakin da ta ɗauka a ƙarshen nan, babu wani kalan mataki da za ta iya ƙara ɗauka sama da shi. Shi kenan kawai ƙarfinta ya ƙare ta hanyar amfani da fire power, sai dai teburin sulhu wallahi. Idan ko haka ta faru, to ina tabbatar muku da nasara ta riga ta tabbata kan ƙasar Amurka har abadan abada. Ƙarfinta da jaruntarta da lagonta ya karye kenan ila yawmul qiyama, ina tabbatar muku. Kuna jin an ce ceasefire, an dawo ceasefire, to shi kenan ƙasar Amurka kawai kadarinta ya riga ya karye. Ƙasar Iran ta nuna mata ita gagarbadau ce, babu wani nau'in azaba ko hukuma ko nau'in makami da za ta iya amfani da shi a kanta ta miƙa wuya. Wannan shine gaskiyar da na hasaso kuma na hakaito a cikin wannan yaƙi. Ana ci gaba da lugudan wuta, ana ci gaba da mai da martani. Zan ci gaba da bibiya kuma zan ci gaba da kawo muku asalin gundarin abin da ke faruwa a martanin da Iran take ci gaba da maidawa. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum.